Dakata. Hajiya ya aka yi? Mu juya. To me yasa haka? Kada fa ya ce sai na durƙusa masa. Hajiya, ina san ba zai ce ki duka masa ba. To shikenan. Yi subscribing wannan account din domin ganin irin waɗannan sababbin ayyuka cikin YouTube. Ranke dade. Ina Umar ɗin yake? Yana wajen karatu. Ka je ka gaya masa mun zo. Sai dai MD. Ka je ka gaya ma Umar Hashim ko ga Hajiya ta karasu. Hajiya ga Umar din nan ya zo. Ka gaya masa ya ƙara sunan. Hawa Hajiya. To ni zan je in same shi kenan? To me idan kin je kin same shi? Ni fa ina tsoron wani abu guda ɗaya ne. Me kike tsoro? Kada fa ya ce sai na durƙusa masa. Ba sai ki duka masa ba? Wallahi ba zan duka masa ba. Ba ki tsoron abin da zai faru? Ko me zai faru sai dai faru amma wallahi ba zan duka masa ba. Ranke dade. Ka gaya masa dalilin da yasa na zo. Hajiya ta zo ne domin ta baka. Bai bata bayar da hakurin ba. Hajiya, dan Allah ki bashi hakuri kawai a wuce wajen. Kai haƙuri. Magana ke? Hajiya ƙara gaya masa tunda ya ce bai ba. Na ce ka yi haƙuri. To kin ji duk abubuwan da yake so saboda haka dan Allah ki ce masa kawai kin amince. Duka na ji abin da ka ambata kuma na amince. A next week interview izar su episode 39 domin kallon wannan gataccen shiri namu. Kada kuma da danna mana alamar subscribe da danna ƙararrawar sanarwa.